mu daina yi wa kanmu tsiraici a idon duniya. Mu daina yi wa kanmu tsiraici. Wannan abin da ake yi na aita sijal a kafafen sada zumunta, wannan ya zagi malamin wannan, wannan ya zagi malamin wannan. Wallahi wanda ba musulmi ba yana kallon mu ne a matsayin wawaye. Wallahi ana kallon mu ne a matsayin wawaye. Kuma a ƙarshe addininmu muke wa rauni. Yana nuna mu ba mu kai mu wakilci wannan addinin ba. Mu ma tsakaninku ya muka ƙare. Ana mana dariya. Na taɓa ba da wani kissa. Ban sani ba ko a idon duniya na ba da shi. Amma zan faɗe shi yanzu a nan. Shekara ta 2005 a Zaria, wani matashi ya zo da sunan ya musulunta a Zaria. 'Yan Zaria kila sun san magana. Da shi ya zo mun, ran da ya zo wajena cikin Ramadan ne, ina zato ya zo mu sha ruwa, amma maganan da yake mun kawai 'yan wancan ƙungiyar wanda ba mu ba, a wajensu na musulunta, wallahi suna nan suna shirya makirci don su yaƙe ku, suna nan suna tara makami, masallaci kaza akwai makamai, ana mitin, an yi mitin ran kaza. Na ce kai da kan musulunta jiya ina ruwanka da waɗannan maganganu. Duk yadda zan yi in mai da shi yadda zai koyi alola da tsarki, shi kuma zai dawo da ni ga makircin da waɗancan suke kulla mana. Da nan na gaya wa wanda muke tare cewa wannan tsararriya ce, an turo shi daga wani waje ne don ya shiga tsakanin al'ummar musulmi. 2005, yau shekara 20 daidai, a garin Zaria, masallacin da ya karɓi musuluncin yana nan kusa da babban dodo na Zaria. Da aka yi bincike, ni na sa aka yi reporting ɗin shi wajen jami'an tsaro. Da aka kama shi aka yi bincike, sai aka samu ba shi kaɗai ba ne, duk abin da na faɗan haka ne. Da mata ma, su matan ma suna ɗauke su kuma da ƙwayoyin cuta. Sun zo da sunan sun zo su karɓi musulunci ne da shi da su, amma su matan idan suka yi rashin sa'a suka haɗu da lalatattun maza, lalataccen ustazu, shi kenan sai su yaɗa cuta ta dalilin wannan lalataccen ustazu, kamar suna wa wata abu da suka yi imani da shi aiki ne ta wannan hanyar. Su kuma mazan su ƙara ƙulla wutan gaba tsakanin sassan al'ummar musulmi. Wanda yake so ya je Zaria ya bincika wannan abin da na faɗa, zai sami taƙai ɗin wannan labarin. Ni na sa aka kama shi, aka bincika aka isa zuwa ga wannan.